inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko dai ku sharing dan annabi dan Allah, ku sharing dan Allah. Irin wannan ta'addacin da ake fama da shi a arewacin Najeriya yayi yawa. Yanzu ba gari ake konewa, sai a shiga gari kawai a nana magari wuta dan Allah. Akwai al'umma a ciki fa bayan Allah musulmai. Arewacin Najeriya fa ina ka samu da zaman lafiya da biyayya da haƙuri da girmama na gaba da mu. Haba Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi, ta'addancin yayi yawa. Wallahi kashe mu kawai ake yi. Haba dan Allah, dan annabi ku share din bidiyon nan. Duk wanda ya gani yayi addu'a Allah ya kawo karkin wannan al'amari. Sannan kuma ku share ko zai kai wajen mahukunta wanda ya kamata a ce su gani su dauki mataki. Wai ba su san ana kashe mu bane? Ko ba sa gani ne dan Allah? Dan girman Allah dan annabi ku share ya kai wajen mahukunta su ga irin wannan ta'addanci da ake mana, irin kisan da ake mana na gilla. Me muka yi ne dan Allah? Haba me muka yi dan Allah?